na ji nadiyar iyaye yawa cikin garin nan saboda akwai wasu abubuwa da suke faruwa indo tai gaskiya kuma na ji dadi yanda ta gaya min halin da take ciki da gaggawa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un bas kafa ka zaman abin da zai samu bagaren nan gargari kuma jagwa sai dai in yi abin da zan jawo mai gari ya yanka mana fili a garin sa to duk abin da ya faru da kai ka zo wani kasala kasala nake ji ban jin dadi duk abin da nace amai nake kuma an kusa a gani a gidan ina tunanin dai ba zai wuce malaria ba inna lillahi wa inna ilaihi raji'un to ai duk abin da ya faru laifinki ne tabbin jam akwai aiki ka je ka taho da wannan yaron in ba haka ba duk abin da ya faru da kai kai ka jawo kanka ta inda yake ka nemo shi wannan tarkon ne